Kada da kira mana kowa ni ne na ke sarauniya. Ma kina da saurayi ko rabu? A'a, ma kina da saurayi ko rabu? Ki zaɓe ni, na gode. Wannan waka mai suna Bakon Zuciya yana nan a YouTube Umar Big Show. Za ku iya zuwa wajen domin ku kalla don nishaɗi. Sai miya ce zaki kuje dan Allah janye jikinka karanta mai samun jiki. A ina ka ji labarin ana tuwo da miyar saki da alamu ko a garin baka da kowa dan baki. Duk wacce ta so ka lallai ta sha kuka har zaki. Ga tambaya wai makaranta jin ka nawa? Ƙarin tambaya wai shin shekarun ka nawa? In baka gane ba kar da ka takurar rayuwa. Ni ba kai ne ba dan na je islamiyar malam sani.